Mai ba da magani na gode wa madugaya. Adabtan yake mai ba da magani na gode wa madugaya. Ya madugaya na gode wa madugaya. Ya madugaya na gode wa madugaya. Adabtan yake mai ba da magani na gode wa madugaya. Sai ya fede mutum ya kan hada shi ce labari a madugaya. Kafin sati ya shiga moriya labari a madugaya. Kafin sati ya shiga moriya labari a madugaya. Wani ya ilimi babu hankali ga ilimin babu natsuwa, an kira shi dabtan ya amsa zai yi tiyata asibiti da ganin sai je hoka labari a madugaya. Zai yi tiyata asibiti da ganin ciwo sai ya hoka labari a madugaya. Da ganin kuli sai je hoka labari a madugaya. Da gawa ba mai ta labari a madugaya. Aka ba shi da gawa rigingine labari a madugaya. Babu mai daga 'yan sanda za su bincike labari a madugaya. Ga 'yan sanda za su bincike na bashi wurin ba a ishe shi ba labari a madugaya. Aka ba shi wuri ba a ishe